Wannan rayuwa sai kana yi kana bushe-bushe. Alƙura. Ita rayuwar nan in baka gane ba rayuwar nan sai a hankali. Rayuwa kai. Me kake yi ana? Dan uwarka me kake ana? Kai dama na labari. Ba magana kake ba? Dan ma su zo. Ba zan lububi ta sai nuna mai ni dan uwarka me kake shaye-shaye kake mana anan? Shaye-shaye za ka mana anan gurin. Uban mu ya ce ka zo kai mana shaye-shaye anan layin. Kai anya ma dan layin ne kuwa? Ba mutane a layin da ka zo ka fara mutane shaye-shaye. Ka san ni wa ba ku ne kuke zubar mana da mutunci dan uwa. Ko ba ku ga bulumbotta ce a baki na ba? Ina bulumbotta ba shaye-shaye kake mana ba. Kai ban baki.